haka shi ma wannan sirri ga waɗanda suke harkokin kwamfuta ko suke bin bashin da ya shafi dala. To insha Allahu idan aka zana wannan hatimin kamar yadda kuka gan shi hakan nan, aka sa adadin kuɗin da ake so, haka wanda suke so su saukar da wani kuɗi ake so a ɗauko shi daga wani guri zuwa wani guri, shi ma fa da irin waɗannan hatima ake amfani. Sai a yi wannan huɗubar wajen wafa'alu mutum zai faɗi inda yake so a ɗauko kuɗin da kuma inda yake so a kai. Haka kuma in bashi ne ake bi, to shi idan an zana hatimin, idan an karanta Muhammadin kafa ɗaya ana yin wata hasibuhumu aiqazan wa hum ruqud wa nuqallibuhum zatal yamini wa zatal shimal wa taghshishuhum gashashan shadidan badashan shadidan marrat shadidun bi haqqi shadidul iqabi. To shi kuma da shi ake yin huɗuba dan an karanta Muhammadin 11. To fa wannan idan musulmi ake bin bashin dolen shi ko yana so ko bai so zai bada kuɗin, musamman in kuɗin ya zama ba naira bane, irin dala ne ko pounds ko wani nau'i na kuɗi wadda aka yi wata kwangila ko aka sai da wani gida ko aka yi wani ciniki da ake so dole mutum ya biya wannan kuɗin ko yana so ko baya so. To insha Allahu in dai aka bi wannan hanyar, wannan mutumin zai biya wannan bashin ko yana so ko baya so. Haka in wani mutum ne ya alƙawarta maka kuɗi musamman in dala ne, haka waɗanda suke yin wasu harkoki na kasuwanci ko wata harka na kwamfuta ko wata harka na zinare ko wata harka dai na ko duk wani harka na nau'i da ya shafi karɓar kuɗi, in dai ya zama kuɗin ba naira bane, to insha Allahu ga hanyar da ake bi kuma ga hatimin da ake karɓar kuɗin a gurin wannan mutumin insha Allah. Haka ko transfer ko wani abu ake so a yi na kuɗi, insha Allahu shi wannan hatimi da shi ake yi, kuma za mu kawo nau'ika na amfaninnukan su, tunda Allah ya bada ikon gashi an fito da shi, kuma mu ma gashi mun na yi haɗama akan yin wannan aiki, ko alhamdulillah in ce an yi an fita kuma alhamdulillah an ga amfanin shi. Don haka insha Allah gashi nan kuma mun sako muku, in jalabin mutum zai zaɓa ga jalabin shi nan, idan karɓar kuɗin mutum zai zaɓa ga shi nan, idan kuma shi ma zai gwada tasrifin, to insha Allah ga tasrifin shi nan mujarrabi. Insha Allah kuma za mu kawo hanyoyin shi da amfaninnukan abubuwan da yake yi, har a irin kiranyen kuɗi da kuma yadda ake yi na sariqul jinni, yadda za ka yi amfani da shi ka zana shi a wannan kuɗi, ka zana shi a wannan kuɗi, wadda wani daga cikin iska zai kawo maka kuɗi, kuma za mu kawo shi akan hanyoyin da yake bi a yi janyau da shi. Ma'ana janyau, ka sai abu a can kuɗin ya dawo zuwa gare ka kana nan, ya dawo da kuma sauran kuɗaɗen da kai sayayya da su. To amma dai wannan hanya ce ita ce mafi muni wadda bai kamata malamai su bi ta ba. To amma dai dole akwai waɗanda su ba ruwansu, to amma dai shi ilimi ne ba a ɓoye shi, komai kyan shi komai munin shi ya kamata ka sanar wa mutane don su san akwai abin kuma ka ba su, domin amfanar da mutane ilimi yana da matuƙar amfani. Duk abin da ka ɓoye ba zai samu 'ya'yanka ba, duk abin da ka bayyana 'ya'yanka ma za su iya amfana da shi. Haka insha Allah wannan sirrin za mu kawo amfaninnukan da yake yi insha Allah kala kala, kai har ma da mutanen da suke harkar kwamfuta wadda ta shafi Yahoo, insha Allah za mu faɗi yadda ake buga hatimin a bayan kwamfuta, yadda duk baturen da kai magana da shi insha Allah sai ya sa kuɗin shi a duk abin da kake so ya sa. Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana kira a 081 300 10609.